duniya ba a yi ta don mutum ya zo ya zauna, shi yasa ba a shirya maka wajen zaman ba. Wajen zama na lahira, ko a daɗin rai ko a ɓacin, can ne za a yi rayuwa ta har abada. Rayuwar duniya rayuwa ce ta jarrabawa. Duk abin da kaga mutum na yi yana yi ne gobe ko jibi zai girbi abin da ya aikata. Gobe ko jibi zai girbi abin da ya aikata. Amma tabbas wannan ambato da Allah ke ambata mana shi ya kamata mai hankali ya fi mai da hankali wajen duba yayi za'i. Kana ta fafutuka Najeriya ta gyaru, amma baka yi fafutuka kabarinka ya gyaru ba, baka yi fafutuka lahirarka ta gyaru ba. Ba laifi bane kai kawo ganin an samu daidaito, an samu alkhairi, amma ka sani duk amfanin da Najeriya za ta maka, amfanin lahiranka ya fi maka amfanin Najeriya. Saboda ka dinga Sara kana duba bakin gatarinka, kana duba duniyarka yaya za ta yi kyau, kana duba lahirarka yaya za ta yi kyau, kana duba duniyarka yaya za ta yi kyau, kana duba lahirarka yaya za ta yi kyau. To wanda ya gamu da wannan bacin rai, Allah ya tsare mu, ya gamu da bacin ran da bai san ran da zai fita a ciki. Duk fafutukar anan ne, duk fafutukar anan ne. So ba in ka mutu za a je a ware maka wani waje ne a ce to yanzu tsaya ka yi aiki ba. Wannan kai kawo da muke yi tsakanin dare da wuni shine abinda za mu amfani duniyar a cikinsa kuma za mu amfani lahirar. Duniyar da lahirar duka a tsakanin wannan ne, wallahi karka yaudari kanka. Allah ya ce, ƙalu sai su ce ma 'yan wuta, inna Allah harrama kuma alal kafirin. Allah ya haramta su abinci da abin sha na gidan aljanna, Allah ya haramta su ga kafirai. Sai Allah ya ce, الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا، الله يتسوني ود سكرك الدين سواسا دشغلا wa garrathumul hayatud dunya, Allah ce rayuwar duniya ta ruɗe su. Addinin su ba su dauke shi ya taka kara ya karya ba. So idan ya shiga mitin ɗinsa ba ruwansa da lokacin sallah yayi. In ya so zai zo ya haɗa azhar ɗin da la'asar ɗin da magariban da isha. Allah ya ce ba su ɗauki addini ya taka kara ya karya ba. Ba su ɗauki addini ya taka kara ya karya ba. Ba su ɗauki addininsu ya taka kara ya karya ba. Allazina takadu dinakum lahawan wa la'iban. Allah ya ce sun ɗauki addini wasa shiririta. Ba su ɗauke shi wani abu da ake yin sa da gaske ba. Babu wani abu da da su sa a gaba wai maganan addininsu ya taka ma abin birki. Ba ruwansu. Addini dai ana yin shi ne yadda ya samu. Saboda ka in yana halin tafiya babu ruwan shi da maganan sallah, sai ya isa inda zai je, ko sallah nawa ne zai haɗa. Saboda ba ta ɗaɗa shi ba. Wa garrathumul hayatud dunya, Allah ya ce to rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Yasa rayuwar duniya idan ta ruɗe mutum biyu babu yake. Ita dai rayuwar duniya da ka ganta, can tsarin da Allah ya mata
dama babu settling a cikinta. So yadda za ka ɗaga ido ka kalli mahaifinka yau shekaransa 60 da yana neman abin da za a yi cefane, to turran da ya auri mamanku yake cefanen. Kaga dai cefanen nan inda ana ritaya ya kamata wa'yansu su yi, saboda sun jima suna yi, haka ne. To idan ka ce neman abinci ne zai hana tsaye da sallah, yaushe za ka gama? Zai gamu? Ba zai gamu ba. Gidan lahira, gidan aljanna, Allah nan da ya kira ta Darussalam, ya shirya komai. Ko ruwa za ka sha ba zai kware ka ba, saboda an yi settling komai. Amma a duniya wallahi yaudarar kanka za ka yi. Duk tudun da ka gani baka isa ka hau doron duniya ba, duk wayonka. Duk su Fir'auna haka suka bar duniyan nan da bacin rai. Mulki kowane irin mulki ne sun samu, su Karuna duk kudin da ake samu sun samu, dama kowace irin dama ce su Hamana sun samu, amma wallahi duk da bacin rai suka bar duniya. Saboda kar ka dauka in kai tela ne ka karbi kudin mutum kai wa dare shi wai za ka yi settling ne, bata lokacin ka kai. Idan kai kafinta ne ko kai electrician ne an baka aiki kayi overestimate ka kakkara, in miliyan 100 ka kara ba za ka yi settling ba. Wallahi ba za ka yi settling ba. Ba za ka yi ba. Kawai za ka yi ta tara ma kanka kaya ne kuma bukata ba ta biya ba. Mun karanta satin da ya wuce, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi yace shekarun da Allah ya diba ma al'ummata, nisan kwanan al'ummata, annabi yace shekaru ne daga 60 zuwa 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalika, annabi yace mafi karancin su ne suke tsallake shekara 70. Muka ce ka daga ido ka kalli masallacin ku in an sallame, duk masallacin waye mai shekara 80? Idan ka ga babu, to kai ne da a barka kai shekara 80 a masallacin? In dai yanzu a masallacin ku an yi sallama, ka duba baka ga dan shekara 80 ba, to kai ne da a bar musu a masallacin in an zo duba dan shekara 80 din a ganka? Kuma saura ma shekara nawa a 60 zuwa 70 din, kuma har yanzu baka fahimci inda ya kamata ka dosa ba?